Da mazan daga mazan son su ne mazan fama. Operation yarda kuke maganin su ɗiyan banza. Nace ina maza ɗiyan kolonel alamu ku tare mazan fama. Kwamzon na maraɗi almukutar sai duniyar dujan gwarzo. Ka mai maganin miyagu, baba uban mazaje. Kwamzon na maraɗi, garkuwan maraɗi, makashin mazaje. Wai ina mazaje, yace wai ina mazaje. Matsayin su suke na, ‘yan maza na zonsis. Maza na yarda, operation yarda, sasanta ini yamune, sasanta ezi yamune, sasanta katri yamune. Maza na yarda, operation yarda, ba kuta da baya, komai wuya da rumtsi. Ina mazan maraɗi, mazan maraɗi, maraɗi gari na sauka, ƙauyukan da birni. Birnin da ƙauye, kone diyan baba, diyan kolala, diyan kwamuzan muke, kwamuzan alamukutar, kwamuzan alamukutar, mu diyan kwamanda, kwamanda irisa, shabde bataya, sasatu iliyan ba'i'a, kuma diyan kwamandan, kwamandan musa ide, shabde bataya, sasan daziyan ba'i'a, mune diya kwamandan, kwamandan jika, shabde bataya, sasa kadiriyan ba'i'a, mai madaruba, wai na maza suke, mazan zan su siya kai, ratatata kake ta ji, ratatatatatata, tatatatat, kakakakakakat, operasiyan yarda. Muke ba mu tsoro sannan ba gudu babu ta baya. Yarda, yarda Allah mu ya yarda da mu. A ko kuso ko kar kuso Allah ya ce sai an yi da mu. Na gode. Mu maraɗawa ne kowa ya san tsoro babu da shi. Allah ne gatan mu addu'ar iyaye tare da mu. Ku ji da kyau ɗiyan banza mu sama babu gudun wani mai haɗari. Mi kuke gudu ne ‘yan maza mutuwar kwakwa shiga kabari. Iya wallahi tallahi mun shirya a kan kasar mu sai dai mu je kabari. Wani akai da mai tsoro da haihuwar shi na ce ai gwara bari kan banza. Iya da ganin mu ta zama za malam a cikin marabko ba mu da shi. ‘Yan maza na zan sai su malam masu kakkaɗe ‘yan da ba gari ayyakai. ‘Yan maza na operasiyan yarda. A yarda,
na ce